Kaftin ɗin tawagar ƙwallon ƙafar Najeriya Super Eagles Ahmad Musa ya karyata rahotannin da ke cewa ya fice daga tawagar 'yan wasan Najeriya bayan shafe tsawon lokaci ba tare da an ganshi a cikin tawagar ba. A wata tattaunawa da 'yan jaridu a jihar Kaduna Najeriya bayan kammala wasan sada zumunta da ya shirya wa matasan arewacin ƙasar nan, Ahmad Musa ya ce batun ficewarsa daga tawagar Super Eagles ta Najeriya ba wani abu bane face jita-jita. Sannan ya kuma yi kira ga abokan wasansa da su ƙara ƙarfafa wa matasa gwiwa a fannin wasanni domin dogaro da kansu. Ga dai karin bayani daga bakin kaftin ɗin tawagan Super Eagles. Duk wanda ya sani ban ce na bar wani Super Eagles ko duk wani abin da ake faɗa ni ma ji nake yi, amma har yanzu ina cikin Super Eagles hutu kai na ɗauka da wani ɗan lokaci. In Allah da zan ma ɗan kwana magana dan ka duba al'umma mu baki ɗaya kamar wannan haɗuwan da yasa na haɗa kan mu haɗa kanmu mu samu abin da ake nufi so da yau in aka ce matasa akwai muna da wanda za iya ce ga wanda zai iya fito yi mana magana da kowa zai ji abinda in ka duba abinda muke ba mu da shi kenan a bangaren arewa, so abin da yasa kenan nasa na haɗa wannan abin. Kaftin ɗin tawagar Najeriya Ahmad Musa ya kuma jaddada cewa nan gaba zai iya dawowa cikin tawagar domin tallafawa Najeriya wajen lashe kofuna. Ahmad Musa ya kuma ce yana fatan wannan bayanin nasa zai canza tunanin da dama daga cikin magoya bayansa da ke tunanin cewa ya dakata da bugawa tawagan Super Eagles ta Najeriya kwallo. Har ila yau Ahmad Musa ya jaddada cewa har yanzu yana taka rawan gani tare da karfafawa 'yan wasan tawagan Super Eagles gwiwa. Everybody that knows me, I'm a patient someone. I've played a lot for a lot of my teammates to win. Ya ce duk waɗanda suka san ne sun san ina ƙarfafawa mutum gwiwa, ina yin duk mai yiwuwa domin ganin abokan wasana suna samun nasara ko da ba na a cikin fili, inda 'yan wasan mu za su yi abin da ya dace ya wadatar, domin abu mafi muhimmanci shine samun nasara. Kuma a matsayina na kaftin ɗin tawagar ina ƙarfafa musu gwiwa ko da ba na a cikin wasa, a wata matsala ba ce, a waje na abu mafi muhimmanci shine ƙara bada gudunmawa ta. Kalaman kaftin ɗin tawagan Super Eagles Ahmad Musa kenan ga magoya bayansa. Can an jima da daren talatin nan za a ci gaba da fafatawa a gasan kasashen nahiyar Turai ta Euro 2024 da Jamus ke karɓan bakunci, inda za a yi karawa ɗaya a matakin dab da ƙarshe semi-final a wasan da zai ja hankalin ma'abota wasannin ƙwallon kafa a ciki da wajen nahiyar Turai, inda za a yi gumurzu tsakanin tawagar ƙasar Spaniya da ta Faransa kai tsaye a gaban magoya baya fiye da 75,000 a filin wasa na Allianz Arena da ke birnin Munich a jihar Bavarian ƙasar Jamus. Ƙasashen biyu dai sun fara fafatawa da juna tun daga ranar 30 ga watan Afrilun shekarar 1922 zuwa ranar 10 ga watan Oktoban shekara ta 2021 da suka yi fafatawa na ƙarshe, wato karo na 36 kenan, inda kuma a tarihin haɗuwan su Spaniya ta yi nasara so 16, Faransa ta yi nasara so 13, sun kuma yi can jaras 7. Wasan da kuma za su fafata a daren talatin nan da misalin karfe 8 na dare agogon Najeriya da Nijar shine zai zama karo na 37 da kasashen Spaniya da Faransa za su kece raini a tsakaninsu. Tsohon ɗan wasan ƙasar Jamus da Real Madrid wanda ya ritaya daga ƙwallon kafa a makon da ya gabata, Toni Kroos ya miƙa sakon jajintawa ga ɗan wasan ƙasar Spaniya da ƙungiyar Barcelona Pedro Gonzalo Lopez da aka fi sani da Pedri, bayan karo da juna da suka yi a wasan kwata final da ƙasar Spaniya ta cire Jamus da ci 2-1 a wasan da suka fafata a ranar Juma'an da ta gabata, lamarin da ya sa ɗan wasa Pedri ya samu rauni a kafansa tare da ficewa daga tawagar ƙasar Spaniya. Toni Kroos ya ce ba da son ransa ɗan wasa Pedri ya samu rauni ba, kamar yadda wakilin kafan wasannin ƙungiyar Barcelona ya ruwaito. Sorry and speedy recovery, Pedri. Logically, I didn't. Ya ce ina mai baka hakuri, ina maka fatan samun sauki Pedri. A zahiri ban ji daɗin yanda muka haɗu da juna ba haka kai ga samun rauni sakamakon haɗewa da muka yi. Ina mai ƙara maka fatan samun sauki da fatan nasara, kai ɗan wasa ne na musamman. You a quick recovery and all the best. You are a great player. Kalaman tsohon dan wasan kasan Jamus da Real Madrid kuma ɗaya daga cikin farfesa a fannin ƙwallon kafa Toni Kroos kenan a sakon sa na jajintawa ga dan wasan Barcelona Pedri bayan da suka yi karo da juna a gasar Euro 2024. Ƙungiyar Chelsea da Blues 'yan kato da gora tana duba yiwuwar mika 'yan wasanta biyu da suka hada da Romelu Lukaku na ƙasar Belgium da Cesare Casedo na ƙasar Italiya da ƙarin kuɗi ga ƙungiyar Napoli domin ganin ta ɗauko ɗan wasan tawagan Super Eagles na Najeriya dodon raga ɗan masanin raga Victor Osimhen a wannan bazarar. Ƙungiyoyin Barcelona a gidan bankashi da Real Madrid madaran ƙwallo suna fafatawa da juna
wajen ɗaukan ɗan wasan gaban ƙasan Jamus da ƙungiyar Bayer Leverkusen sabbin zakarin Jamus Florian Wirtz mai shekaru 21. Idan na karkare da ƙungiyar Manchester City birnin ƙwallon kofin Champions League ta leko ta koma ta fara tuntuɓar wakilin ɗan wasan ƙungiyar Newcastle United Anthony Gordon. Ƙarshen labaran kenan. Aminu Yahaya Umar Balarabe daga fagen wasanni.